a so. Ba kalamai da na baki ba ake gina san gaskiya, ba murmushi daga fuska ba zuciya a yi tambaya, a yi tambaya. Shi zuci ta tantance kalami na so a farkon haɗuwa, yarda a baiwa so, a baiwa so. So da gauna ruwan zuma in ba kauna, aka ce ruwa ne na mataci, mai sawa a daina so, a daina so. Yarda ta so rukun amana ce, in ba so ba a sanya yarda. Ta yaya za mu gana hakin so? Yama ki sanya hankali ki lura, shi da tambari la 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 la. Wani sa'in so ya kan sauyawa, shi kan sa mutum ya zaucewa. Kalar ki kalata ce, kalar ka kalata ce, ashe so bai da gwani, bai da gwani. Wataran zai sauyawa, sauyawa. Ni DJ Haruna MG ta mai waka, mai waka. Wannan so ala sanya mu yau dacewa, yau dacewa. Ta mato a so.